exclusive from notjustok.com. Wana kai hankali da na kusa da kai yar kwata ki hankali da na kusa da ke domin duniya yau ta zama abin tsoro na kusa da kai aya yi hankali da na kusa da kai aya na kusa da kai aya yi hankali da na kusa da kai Hey.
labari shine mukuma tuma labari samsi ya dalila yakwana kwenu rada na kusare ku domin na kusare kai shine zai bashe ka wasu musu na kabari a duniya yau dalili na kusare su ne wasu mu babu hanaye babu kafa ku dalili na kusare su ne wasu mu babu idanu Na kusa da kai na kusa da kai aya na kusa da kai.